zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kamun ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina na ce maka ni ba mazinaciya ba ka zo kai auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne saboda tun nai abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba. Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai dan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me me zan yi da kai. Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi, wannan hanyar shi zan bi in ji sauki a cikin raina. Azalimi. Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata uku, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama batattu ba. Ina da daɗin zama amma ina da bala'i idan aka taɓa ni. Ka zo kana tagin 'yan Kannywood kana neman tuba a gurinsu? Isa, ga wacce ya kamata ka zo ka nema tuba a gare ta da wasu 'yan matan da ka gama ɓata su. Kana haɗa 'yan mata da ogunanka masu cinka. Masu cinka. Su cika ka haɗa musu wrongs. Wannan wace irin rayuwa ne? Isa, kana tunanin mutuwa? Ka koma ga Allah. Kaji? I'm not regretting this thing that ina neman alfarma, ina so in ganki. Allah ya sauke, ba zan haɗu da mutum irin ka ba, ka tuba ka koma wa Allah kafin nan in haɗu da kai. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba da kana kokarin kautar da ni a hanyar addinin musulunci. Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hanya na kautar da ke Sadiya? Oho, idan na faɗa zaka sani, munafikin Allah. Wani hanya na kautar da ke? Ina neman alfarma a gurinki in ganki, duk magana da zamu yi tsakanin ni da ke. Kamun me ka faɗa duk abin da zaka faɗa a waya, gashi nan ka faɗa duk abin da zaka. Ni fa ba zan haɗu da kai ba fa, kama daina ne. A'a, ni da ka zazzage iyayena ka ce iyayena ba su da daraja, ban fito a gidan mutunci ba. Yau ne zaka ce mu in dube darajar iyayena? Ni ban ce ba. Oh, baka ce ba, yau ne zaka ce baka ce ba. Gaskiya ni ban ce ba. A'a, ka rantse mana, ba ka saba rantsuwa da Allah da manzansa ba? Me ne yau